Safiyar ƙauye, lokacin da komai yake cike da nutsuwa ta albarka. A nan ne uwa da 'ya'yanta ke hada abincin safe da ƙaunar juna. Samari da dattawa suna tafiya gona domin neman halal. Yara kuwa suna taimakawa iyayensu da aikace-aikace. Mata suna sana'ar hannu domin tallafawa gida da abin da Allah ya basu. Wasannin yaro su ne farin cikin da ba a sayi. Addini kuwa shine tabilin zaman lafiya a zukatan mutane. Lokacin dare, lokacin da iyali ke haɗuwa waje guda domin wanzar da soyayya. Dare ya sauka, nutsuwa ta lullube ƙauyen gaba daya. Wannan ita ce rayuwar ƙauye, mai sauƙi, mai daraja, wadda take gina mutum ba tare da hayaniya ba. Wannan sako ne daga Shamsu Ayuba Ganga.